gamına, gamına. Ha, gamına. A cikin tafiyar gaya haya mai shirya. Gamına, gamına. Dandalo. Shi ka warewa shi ne ka dagawa kuma shi ne ka ajewa duk yanda ya so za ai ba masa hanawa shi yayi sama shi yayi kasa ba masa tayawa shi yayi fari yayi baki duka gamewa shi ke da zuban talamari babu gazawa Allahu da dosiran da ka sa abada dawa kun wanda ka ba matsayin karshe da kurewa magaba da maiki tun da dade ma karshen magana annabi ne ba biya gana kuma tasa matashi na matasa wai waza maraka ne ya haya dalla na kogi kwariya ta bu kwariya to zauna da shirin ka ya haya dalla na kogi ya saba da mutane ko an yi fadi zakin mai san jama'a ne matasa dai jigon tafiya ne ya yarda da mata suke gina mutane ko gurin na gonja wannan babbar magana ne sanin zabuwa Allah yayi ki da zane ba wanda zai ce bai san garma da rufe ba gana ko matasa matashi na matasa wai waza maraka ne ya haya dalla na kogi kwariya ta bu kwariya kowa ya bu baya indai da akwai kurnawa zai bu magariya tirmi a wajen aiki gatan sa ta bariya dan dalla mazanya ki mai tarwa sakariya ya haya bella na kogi matashi na matasa kada wata agwagi matashi na matasa dan dano tai mai dimaki matashi na matasa akoki adam na gudu dan haka na dau tafiyar ka gana kuma tasa matashi na matasa wai waza mu raka ne ya haya bella na kogi kwariya ta bu kwariya to zauna da shirin ka ko da na ka kaso na kwariya haka na hango bari na baka hulta ta daya bisa ga dango Kwa
tai kwana yanka ka buga matasa bayan ka dubu dubu ta gade ba wurin zama a kogi da bar mana matashi garkuwar matasa jirgin a ana ka gwamnoni na kasar mu masu makajinjina masu kadangana matashi garkuwar matasa jirgin fito a shefe da uwa ake dara dare bai mana dalla na kogi dan gudane a cikin dubu a kogi garbin zuma ashe mun ci uwar guna yanka ka buga matasa bayan ka dubu dubu kogi baya jin aiki dalibai suka shaida mana matashi garkuwar matasa jirgin fito zama lafiya ba a tado fitina dalla na kogi dan gudane a cikin dubu Ibrahim Ibrahim na mai kwashewa amma ta zauna da shirinka gana ku matasa matashi na matasa wai wanzo murkani ya dalla na kogi kwariya ta bu kwariya to zauna da shirinka ga mu nan munan a cikin tafiyar ka ya haya mun shirya gamunan gamunan a gamunan maza tura dai mu je kajiya dan gallo gamunan gamunan daga kogi mun yi biza daga kogi mun yi biza ya haya dan galla je kabila daga kogi mun yi biza ta kace ta lula daga kogi mun yi biza ka iya kaje kabila daga kogi mun yi biza ya bella za mu bi kabila daga kogi mun yi biza ne kai mai matasa daga kogi mun yi biza ya mutan kade matasa daga kogi mun yi biza mu zuma mu je mu lasa daga kogi mun yi biza dan bella kar ka fasa daga kogi mun yi biza daga kogi mun yi biza dan bella mai matasa batun daki gana ku mata gona kun san dole akai taki gana ku mata matasa suka ce za su fito yaki gana ku mata dan bello ina ka fito aiki gana ku mata dan bello ina ka nufa aiki gana ku mata aiki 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 gana ku mata aiki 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 gana ku mata matashi na matasa mutumin kirki gana ku mata daga nan aka toka san da akwai nasara gana ku mata matasa ana yanka tante ne ka jira gana ku mata yanzu kai suka ce to nace a dai na jira gana ku mata an kare komai dada an tsara gana ku mata gwamnan kogi mai dubun nasara gana ku mata matasa na kasar mu yau suna ta jira gana ku mata a banza mata manya har da ma yara hasken mu na kogi maka wargi miya ta biti magi kai ya haya bello guce ya haya bello gana ku matasa matashi na matasa wai wanzo murkani ya haya dalla na kogi kwariya ta bu kwariya to zauna da shirinka duk san fashin ta ma dan bana kai ta nuna kai ne zakaran gwajin da fili ciki ba kamar ka matan birni da kauyuka za mu bi dan amana dan dalla a tallafin mu mata shi ne ya jure kiwa ta tashi na gado da kanana su zauna ko ba a gwada ba a
gida baba, gida gida, ke muna san ka, gida gida. Dan kai ne hadarin da ke ba mu ruwa ruwa, kuma kai ne fitilar da ke haska gida gida. Yahaya Bello gida gida, zamani zamanin ka ne zake, gida gida. Za mu so ka hau mulki, gida gida. Da matashin da za ya ba da mamaki, in ka hau ka raga za ka ba mu taki a gida gida. Kuma kai ne ayyukan ka zai zaga wuri wuri, gida gida. Za mu yi murna gwamna in ka ce za ka fito, ni rawa ni tsalle in ka ce za ka fito. Addu'a za mu ta ba dan ka amsa ka fito, ka amsa ka fito. Gana ku matasa, matashi na matasa, wai wanzo muraka ne. Yahaya Bello na kogi, ƙwarya ta bu ƙwarya, to zauna da shirin ka. Jirgin sama ya dai sama ya bar wasu zaune, bayan aka yayo kasa ya sauke mutane. Wani yayi maka kurun wai shi dan fitina ne. Tabu kwariya to zauna.